farko za ka rubuta www.youtube.com. Idan ya buɗe za ka ga wanda ya sa sign in ba ka yi sign in ba, wato in ba ka da Google account. Sai ka danna kan sign in ɗin, sai ya buɗe maka gunda za ka samu damar ka ƙirƙiri account na Google. In ya buɗe maka za ka ga duk adadin account ɗin da kake da su, in babu ko ɗaya sai ka danna add account, wato ka ƙara wani account ɗin. In kuma wurin baka tada ko ɗaya ba za ka ga create account, sai ka danna create account. In ya buɗe nan sai ka danna create account. Yin haka za ka yi selecting ɗaya, ko dai for myself, that is a karan kanka, ko kuma business ɗinka. To kowanne ka yi za ka iya samun YouTube channel a kai. To ni dai na yi selecting ɗin for business. In ya buɗe maka nan za ka ga wurin da ya ce create your Google account. A wannan Google account ɗin kai creating za ka samu su email, gmail da sauransu. So yana buɗe maka wannan form ɗin za ka shigar da bayananka. Farko za ka shigar da sunanka, sai kuma ka shigar da sunanka na ƙarshe, wato sunan mahaifinka. Sai ka shigar da email ɗin da kake so ka ƙirƙira. A wurin rubuta email ɗin sai ka rubuta irin email ɗin da babu wanda yake da irinsa. To na rubuta AU. Trying ne mu gani, in babu wanda yake da irinsa zai wuce, in kuma akwai mai irinsa to dole sai dai na rubuta wani. Za ka shigar da password. Lambobin password ɗin kada su yi ƙasa da harfa 6. Lambobin password ɗin kada su yi ƙasa da harfa 8. To na yi ƙoƙarin na tura, sai suka nuna min cewar akwai mai irin wannan email ɗin, so sai dai na rubuta wani. To bari in ƙara rubutu a kai in gani ko zai tafi. Sannan password ɗin kuma sun ce wanda na rubuta ya yi sauƙi da yawa, sai dai na rubuta mai tsauri sosai. To yanzu zan gwada wani na gani ko zai tafi. To wannan tabbas ina ganin zai tafi saboda akwai ɗan tsauri. To password ya yi, komai ya yi, wurin da username ɗin na email ɗin shine bai ba, dole sai na ƙara sa wani na gani ko zai tafi. To shi ma wannan akwai mai shi, sai in ƙara rubuta wani in gani. Shi ma wannan akwai mai shi, so zan ƙara wani abun a kai. To fa wannan shi ma akwai mai shi, to zan ƙara wani abun a kai in gani. Amma ina sa ran wannan babu mai irinsa. To wannan ya tafi. Yanzu zan yi verifying ɗin number ta, wato zan sa number ta da nake amfani da ita, number da nake so na ƙirƙiri Google account ɗin da ita. To sun turo, da na tura yanzu sun turo min da saƙo su tabbatar da cewar number ta ce. To in dai na ga wannan saƙon, ko in ka ga wannan saƙon sai ka rubuta shi
wasu nambobi ne guda 6 sai ka rubuta su, ka tabbatar masu da cewar nambar ka ce wannan. Ka shiga da nambar sai ka danna verify. To kaga yanzu mun kirkiri sabon Google account, da nan ne za mu cike ɗan sauran bayanan da ya shafe mu. Ga email nan, kana son za ka iya saka recovery email, wato in ka rasa email ɗinka. Yanzu na shigar da ranar haihuwata, zan zaɓi kuma mace ce ko namiji, so it depend on kowaye, sai ka sa next. So in ka zo nan, in kana so za ka sa yes I'm in, to amma mu akan namu bidiyon za mu sa skip saboda ba ma buƙatar wannan. Sai terms and conditions, wato wasu bayanai ne wanda ya kamata ka yarda da su kafin ka ci gaba, sai ka sa I agree, wato ka yarda. So yanzu an ce your Google is all set, now add your present profile. So komai yayi yanzu, ina da Google account. So mun gama da Google account, yanzu za mu kirkiri YouTube channel. To yanzu ka gani ya nuna mana cewar mun kirkiri a Google account. So in kuna son mu tabbatar, za mu clicking akan wannan logon, za ka gani sabon Google account da muka kirkira gashi nan. Yanzu kuma za mu clicking a create channel, sai mu kirkiri channel ta YouTube. In ya kawo ka nan, sai ka danna get started. Za ka selecting sunan channel, sunan YouTube a Google account ɗinka za ka yi amfani da shi, ko wani sunan kake so ka kirkira akan YouTube ɗin. To ni na yi selecting ɗin wani sunan. Yanzu zan ba wa channel ɗin da nake so na kirkira sabon suna. Za mu ce mata gwaji channel, wato ta gwaji ce. Kowane suna za ka iya ba wa channel ɗinka. Shikenan, alhamdulillah mun kirkiri channel. Sai ka koma kan YouTube ɗinka ka ga yadda za ka ɗora bidiyo na farko akan channel ɗinka. Kana buɗe YouTube yanzu, za ka ga channel ɗinka da kake kira sabuwan nan ita ce a cikin YouTube ɗin naka. Kaga tamu da harafin G, sunanta dama gwaji channel, ba mu canza mata logo ba tukunna. Sai kuma yadda za mu ɗora mata bidiyo na farko. Kana clicking nan za ka sa upload video, kana clicking zai buɗe maka yadda za ka ɗora bidiyo na farko. Mun gode, sai an jima.